A can na gano mutanen da hijabi so sun sa manyan kaya da huluna sai ka ce na Allah. Kamar na Allah. Kalle shi haka. Kamar na Allah. Kalle shi haka. Kamar na Allah. Kalle shi haka. Sai ka ce na Allah. Kalle shi haka. Kamar na Allah. Kalle shi haka. Kamar na Allah. Kalle shi haka. Kamar na Allah. Sai ka ce na Allah. Kalle shi haka. Kamar na Allah. Kalle shi sai ka ce na Allah. Kalle ta haka kamar ta Allah, kalle ta haka kamar ta Allah, kalle ta haka kamar ta Allah, sai ka ce ta Allah. Kamar na Allah in ka gansu, za ka gansu suna shanin su kamar na Allah in ka gansu, za ka gansu suna shanin su. Daga na ustaz a hanya ya ɗau wanka kamar na Allah, manyan kaya a jikinsa ya saka hula kamar ran sallah, ya baro tsohon sa geto ya ɗau baby sun tafi tila, malam mai raka abuki ka daina gulma ka zauna Allah tun mai mana kallon banza to shi ne banzan domin mun maka nisa ayar Allah ne a jikinmu. Kamar na Allah in ka gansu za ka gansu suna shanin su kamar na Allah in ka gansu za ka gansu suna shanin su. Daga nota ta layin su ta sha hijabi kamar ta Allah bayan ta ban layin su sai ta cire shi ta doshi tila to aikin ya aikin banza ki daina yawo ki nemi yanci yar banza ki aure shine mutunci. Kalle ta haka kamar ta Allah, kalle ta haka kamar ta Allah, kalle ta haka kamar ta Allah, sai ka ce ta Allah. Sa ido bai min tasiri dan ni waka yanzu na fara hasada ta zan min taki to umma addu'a ki kara burin ka gamma a rana kai kaɗan dan na iya sura ko da yaushe ina shanawa farin ciki kuma gani da naira baka banci baka ban sha wai burin ka na tafka asara sai da bakin ciki ya kashe ka ga zakara na yana ta tara ayyaye busaran ba ga malamai sun ba mu tabara wanda duk ya shigo gonan mu ko ya hana sai kai kamar na Allah kalle shi haka kamar na Allah kalle shi haka kamar na Allah kalle shi haka sai ka ce na Allah kalle ta haka kamar ta Allah kalle ta haka kamar ta Allah kalle ta haka kamar ta Allah kalle ta sai ka ce ta Allah Record.